أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ne da nake so in isar wa 'yan uwa da abokai da kuma ɗan uwa Malam Jamilu a keɓance, wanda sanadin yin wannan takaitaccen bidiyo akwai ɗan rubutu da na yi ne jiya cewa labari ya iske mu cewa Malam Jamilu an kai shi gidan yari. To sai muka masa addu'a muka ce Allah ya ba shi mafita. To sai wasu cikin 'yan uwa suke cewa wato kamar hakan bai kamata ba, a yi masa addu'a har da waɗanda suka yi lafazi da cewa mu gaya wa kanmu gaskiya. To suna da fahimtar bai kamata a yi masa addu'a ba, musamman a abin da suke gani shine shi Malam Jamilu shi ya jawo wa kansa aka kai shi gidan yari bisa ga yanda yake tasarrufi wajen da'awansa. To a farko abin da nake cewa ko da kai tsaye Malam Jamilu gaba ɗaya kuskure yake kai 100%, wanda ko ba na tsammanin haka, laifin da yake yi bai kai shirka ba. To in kuwa laifi bai kai shirka ba, babu laifi a iya masa addu'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutum zai je wa Allah da cikin ƙasa na kurakurai sai ya haɗu da Allah baya shirka, to da Allah zai zo masa da cikin ƙasan na gafara. Wanda ko ba na tsammanin Malam Jamilu abin da yake yi ya kai shirkan. Na'am, ina da fahimtar akwai kurakurai da yawa a cikin karantarwar Malam Jamilu da kuma tasarrufin shi da yanda yake ɗaukan wasu mas'aloli. Lallai ko shakka babu akwai mas'alolin da ba sa buƙatan zafafawa ko tsanantawa, amma shi tsari na Malam Jamilu wani lokaci yakan ɗan kausasa harshe a kan mas'alan da bai kai a kausasa ba. Sannan wani lokaci yakan ɗebo abu da faɗi wanda abun baya da faɗi ko baya buƙatan faɗaɗawa. Sannan na biyu akwai 'yan kurakurai da yake da shi wajen ta'amuli da wasu 'yan uwansa cikin malamai. Ba ina nufin malaman da yake da saɓani da su ba tuntunin, a'a ta'amuli tsakaninsa da wasu malamai wajen sun masa raddi, wani lokaci yanda yake mai da amsa ɗin ko raddin, lallai ina ganin akwai kurakurai a cikinsu. Bal ma ba ma wannan ba, hatta akwai lokacin da ya yi magana akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, ya yi maganganu da yawa wanda kusan zan iya cewa dukkanin waɗannan maganganun da ya yi duka kurakurai ne, ba na tare da shi a kansu da ɗai. Tare da cewa Malam Jamilu ni a wajena mutumin kirki ne kuma mai ƙoƙarin karantarwa, mai ƙoƙarin so ya amfanar da al'umma, mai alkhairori da yawa, don ni dai da ire-irena Malam Jamilu ya fi mu alkhairi. Kuma ina fatan Allah ya ba mu dama mu iya amfanar da al'umma kamar yadda yake yi. To don haka abin da nake so in faɗa wa 'yan uwa shine ko da Malam Jamilu shi ya jawo abin da kake ganin shi ya jawo, ina ganin ba laifi ba ne idan an ce Allah ya ba shi mafita a matsayinsa na ɗan uwanka musulmi ko mai da'awa a ƙarƙashin sunna, kamar yadda kai ma kake iddia'in kai ahlus sunna ne. Babu laifi dan yana kurakurai ya shiga ya faɗa jarabawa a ce Allah ya ba shi mafita. Sawa'un ko da ya yi kuskure ka taɓa masa nasiha bai ji ba, ko ya ƙi fahimtanka ko wani abu mai kama da haka, duka waɗannan dalilai cewa baya a nema masa wato a yi masa addu'a, ba sa hana a yi masa addu'a. Da haka lallai Malam Jamilu mutum ne mai kurakurai kamar yadda ni ma nake mai kurakurai. Da haka ina roƙon Allah ya ba shi mafita, ya sa ya zamo sanadin kaffaran zunubansa, ya kuma ba shi ikon gyara 'yan kurakuransa. Sannan ɓangare na biyu, shawara ga shi ɗan uwa Malam Jamilu, wanda lokacin da ya yi magana akan Dr. Sani na so in kira shi in ba shi shawara, tunda muna da alaƙa ta hakan, muna da alaƙa tsakanina da shi na mutunci da mutuntawa da girmamawa, ba komai a tsakanina da shi sai alkhairi.
ina ba shi shawarwari akan rayuwa da da'awa kuma yana karɓa. To na so in kira shi a wancan lokaci amma Allah bai bani dama na kira shi ba har abin da ya faru ya faru. To shawara na zuwa ga shi ɗan uwa Malam Jamilu, lallai a yi ƙoƙari duk mas'alan da baya buƙata. Shawara na ga shi ɗan uwa Malam Jamilu, duk mas'alan da bata buƙatan kausasawa ko ɗaga jijiyan wuya a bi ta a hankali. Alhamdulillahi mutane sun karɓi da'awanka, musamman ɗalibai ire-ire na, muna jin da'awanka, muna jin daɗin karantarwanka kuma muna amfana da shi. Da haka ina ba da shawara malam a duba dukkanin mas'alan da baya buƙatan a yi zafi to a yi shi a hankali. Mas'alan da yake buƙatan a yi zafin a yi, domin ina da fahimtar Ƙur'ani fiska biyu yake da shi. Akwai lin sannan kuma akwai taglid. Da haka in gurin lin ya zo a yi, kamar yadda in gurin kausasawan ya zo kuma shi ma a yi. Sannan shawara na biyu zuwa ga shi ɗan uwa Malam Jamilu, a yi ƙoƙari duk abin da za a karantar a duba shi da kyau, a yi bincike. Haka kuma duk labari da ake so a isar cikin al'umma ko wani abu a tabbatar da tabbatuwansa kafin a isar da shi. Kuma mu yi ƙoƙari mu ringa adalci wa junanmu ko da muna da saɓani da su. Allah ya baka mafita, Allah ya baka mafita, Allah ya sa wannan abin da aka yi zamo sanadiyyan gyara kurakuranka, ya zamo kuma sanadiyyan kankaran zunubanka da mu baki ɗaya. Allah ya baka mafita, Allah ya haɗa kan malumanmu na sunna baki ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.